DJ BK tare da Ogana Nurain alongside ga Call Me Diamond. Wato celebrity kenan. Amarya da ango. Aure bauta ne ki ji amarya wannan kyauta ce rike ta ango. Kudai kun dace ku zama jigo lallai wannan babbar rana ce ku nuna murna. Da fari sai na kira ka jalla ka kauda dukkanin wacce illa wasu bai cika da kukulla. Aure na sinna salwa sallan taslima jalla ga wanda sallah ali har sahaban aminillah sallah ya sinna ku da kun hawa jirgin soyayya da ku ya dola gidan ku canza ko kulla har kalla ba wace illa. Ki mai biyayya tuna wurin ku da soyayya ku bi ta kan masu yin hamayya amre dan lausa ya ki juya. Aure ibada zo ku ji kaifiya ku kyauta niyya an kulle ko alƙawar na soyayya kwasan kinaya. Amarya karkiwa mukunya ki mai biyayya kuɗe mu shirya ango ka shirya yau babu karya da kai da amarya za ku yi gamarya. So ne sinadari yau da kun zarta hatsari zan muku uzuri komai sai an yi haƙuri. Na zo da ayari buzu na doka tambari amarya ki buɗe kunnaye karki hali na ƴar maye